ga wasu makamai da kasar Isra'ila ta yi amfani da su akan Iran a cikin wannan yaƙi da ya zo ƙarshe. Kuma wannan shine bidiyo na biyu, inda a bidiyon mu na ɗaya muka yi bayanin wasu daga cikin manyan makaman da kasar Amerika ta yi amfani da su akan Iran, inda a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu makamai na Isra'ila da ta yi amfani da su a cikin wannan yaƙi, wanda a bidiyo na gaba za mu yi magana akan irin makaman da kasar Iran ta yi amfani da su akan wannan kasashe da kuma sauran kasashen da ke gabas ta tsakiya waɗanda abin ya shafa, da kuma irin sirrin abin da ya sa ta nasara a wannan yaƙi, duk da kasancewa ta fuskanci manyan kasashen da ake gani su ne na gaba-gaba a ƙarfin soja a duniya. Wannan ya zo daga Duniyar Fikira. Muna fatan za ku yi subscribing, ku danna wannan bidiyo laikin. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Number 1, jiragen yaƙi samfurin F-35I Adir. Wannan shine jirgin yaƙi mafi girman fasaha da ƙasar Isra'ila ke da shi. An gina shi ne bisa fasahar jirgin Amurka F-35, inda ita kuma Isra'ila ta ƙara mai wasu fasahohi da wasu na'urorin yaƙi. Wani abu da ya ba mutane mamaki shine cewa wannan jirgi stealth ne, wato yana da wahalar ganowa wurin rada, saboda haka yana iya shiga kusan kowane sararin samaniya. Rahotanni sun nuna cewa an yi amfani da ire-iren waɗannan jirage wurin kai hare-hare a wurare kamar sansanonin soja, manyan kamfanoni, gine-ginen al'umma, wuraren kera makamai da dai sauran muhimman wurare. Number 2, jirgin yaƙi mai suna F-15I Ra'am. Wannan jirgi ya kasance ba shi da fasahar stealth kamar F-35, amma ya kasance yana ɗaukar bamabamai masu nauyi fiye da F-35. Saboda haka idan ana son lalata manyan gine-ginen soja ko wuraren ajiyar makamai, wannan jirgi yana ɗaya daga cikin zaɓin yin hakan. Wani abu da ke ƙara taimaka ma wannan jirgi shine yana iya tafiya mai tsawo a sararin samaniya, domin kuwa yana da fasahar da ke ba shi dama a yi masa ƙarin mai a sararin samaniya. Number 3, bama-baman G-Dam da Space. Mun sani jirgin yaƙi kaɗai ba zai wadatar ba, abin da ya fi muhimmanci shine irin makaman da yake dauke da su. Kasar Bani Yahudu ta kasance ta yi amfani da samfurin bamabamai irin J-Dam da kuma nau'in SPGB. Waɗannan bamabamai sun kasance suna amfani da fasahar GPS. Number 4, makaman Popeye Missiles. Wannan wani samfurin makami mai linzami ne wanda jirgin yaƙi ke harbawa daga sama. Yana iya kai hari kan manyan gine-gine, sansanonin soja ko wuraren ajiyar makamai. Dukka yana yin wannan ne ba tare da jirgin yaƙin ya kusanci wuraren ba. Number 5, Delila Cruise Missile. Abin da ya bambanta wannan makami da sauran shine yana iya canza hanyar tafiyarsa daga kan hanyar da yake zuwa wata hanyar daban. Idan abin da aka nufa ya motsi ko aka gano wani abin mafi muhimmanci, ana bashi sabon umarni. Number 6, Iran da Hems Drone. Isra'ila kamar kasar Iran ita ma ta shahara da fasahar drones, wato jirage marar matuƙa, domin kuwa ta gano irin illar da na kasar Iran ke yi mata. Daga cikin shahararrun jiragen ta marar matuƙa akwai Heron da kuma Hems. Waɗannan jirage suna iya yin sintiri na sa'o'i masu yawa a sararin samaniya. Sun kasance suna tattara bayanan sirri da kuma gano wuraren da makiya suke, sannan wasu daga cikin su sun kasance suna iya kai hari. Number 7, Herop Loitering Munition. Wannan wani irin samfurin drone ne na musamman da ake kiransa Herop, yayin da wasu kuma ke kiransa kamikaze drone. Dalili ko shine ya kasance jirgi ne wanda yake gano manufa sai ya je ya kai hari da kanshi, wato ya kasance yana da tsari irin na Shahid 136 na kasar Iran, wanda kai tsaye za mu iya kiran shi da dan kuna bakin wake. Ana amfani da irin wannan makami musamman wajen lalata rada da kuma tsarin kariyar sararin samaniya. Number 8, makaman leƙen asiri da yakin intanet. A yakin wannan zamani ba makaman da ake gani kadai ake yaki da su ba. Isra'ila kamar dai Iran tana cikin kasashe na gaba-gaba da suka fi kwarewa a yakin intanet da leƙen asiri. Masana da dama sun yi imanin cewa kafin kaddamar da wasu hare-hare an yi amfani da hanyoyin tattara bayanan sirri, kutse ta yanar gizo da sauran dabarun sirri domin gano wuraren da za a farmaka. Iron Dome. Wannan shine tsarin kariyar sararin samaniya, wato air defense system, kuma shi din ya kasance an kera shi ne domin harbo roka masu gajeren zango, harbo wasu drone da aka harbo zuwa cikin kasar, kare barikokin soja da kuma kare manyan biranenta. David Slim. Wannan ya kasance kamar medium air defense system ne, domin kuwa an kera shi ne domin harbo makamai masu linzami masu matsakaicin zango, harbo manyan drones, kare manyan muhimman wurare musamman idan abin ya fi karfin Iron Dome, domin kuwa ya kasance yana amfani da tsarin Stuna Interceptor wanda aka san shi da saurin gudu da kuma daidaito musamman wajen lalata makamai masu linzami. Wannan da ma wasu nau'in makaman wannan ƙasa ta Bani Yahudu ta yi amfani da su akan ƙasar Iran. To amma me yasa duk da irin wannan makamai ba su iya ganin bayan wannan ƙasa ba ko kuma kai ta ƙasa kan gwiwoyinta ba? A bidiyo na gaba za mu shiga mu fita mu bayyana yadda wannan ƙasa ta yi turjiya
tare da jan wuyancin da ya kai ta ga samun nasara akan waɗannan ƙasashe da ake ganin suke juya akalar duniya. Wannan ya zo ne daga Duniyar Fikira, kuma muna fatan za ku yi subscribing, ku danna liking kai tsaye. Mu haɗe a bidiyo na gaba.